kai ga girman ta kuma ci na kaji ne wata hadiyawa duba to amma ne take gun gashi nan tana ta amai kana gani duba kajin fa ya kai kusan 18 amma da niyya aka yi mata damu kai mata aka kawai dai ta shigo cikin gidan ne dai ina ga ko kuma ba da 800 kai duwa duba to yana da take dawowa da su 4 6 7 8 wannan an zo an tara ta ne ai bancin ta yi hadiya ne aka zo aka tara ta Mira baka. Siga, nana. har yanzu zubarwa take ba